Hamisu Breaker ya faɗa hannun 'yan sari a cikin satin nan. A kwanan nan aka ga wani hoto wanda yake ta yaɗuwa a kafar sadarwa musamman Facebook, TikTok da kuma Instagram. Wanda hoton ɗauke yake da fuskar Hamisu Breaker. Kuma an ɗau wannan hoto ne a wajen bikin Sultan mai fassara. Sai dai sabon cece-kucen da ake ta yi akan shi mawaƙin Hamisu Breaker a nan shine an ga fuskarsa gabaki ɗaya ƙuraje sannan kuma duk ta yi duhu. Wanda a nan ne mutane suka kama tunanin cewa to ko Hamisu Breaker yana ɗan shafe-shafe ne wanda ba za a rasa ba domin a ɗan kankaro mutuncin haske na fata. Wanda sanin kanku ne cewa idan har man mai shafe-shafe ya ƙare to akan same shi ya yi irin wannan duhun har ma da ƙuraje a fuskarsa. A ɗaya ɓangaren kuma wasu suna tunanin cewa kawai yanayi ne ya canja shi yasa aka ga fuskar tasa ta yi duhu kuma sannan ta yi ƙuraje. Sanin kanku ne cewa a arewacin Najeriya abu kaɗan ake jira a ga mawaƙi yayi ko kuma jarumi na masana'antar Kannywood a ɗauko ai ta yayyaɗawa. Wanda hakan ne yasa da muka ga abin yayi yawa mu ma muka ɗauko mu kawo muku domin ku yi wa shi mawaƙin naku alƙalanci. Ku duba mana fuskar Hamisu Breaker sosai. Sai shafe-shafen ne da mutane suke tunani yasa fuskarsa ta yi duhu haka har ma da ƙuraje ko kuma dai yanayi ne kamar yadda mu ma muka yi tunani kawai ya canja. Idan kuma aka ce yanayi to ana nufin yanayi na weda wanda yakan iya mai da mutum baki ko da a ce fari ne. Idan kuma bakin ne zaka ga yayi baki dindin. Daman dai tun a cikin satin nan da ya gabata shi Hamisu Breaker ya yamutsa hazo da wata sabuwar waƙarsa da ya saki mai suna Amanata wanda ƙungiyar Hizba ta so ta dakatar da wannan waƙa ta mawaƙi Hamisu Breaker. To sai dai samari da 'yan mata suka ce ina su fa yanzu suka fara jin wannan waƙa ta mawaƙi Hamisu Breaker wanda ƙungiyar Hizba ba ya ce tai sai barin samari da 'yan matan tai suka ci gaba da jin wannan waƙa ta Hamisu Breaker har ila yanzu. To ala ayi halin dai suka da caccaka kan fuskar mawaƙi Hamisu Breaker da aka ga ta yi duhu har ma da ƙuraje ana ci gaba da caccakarsa akan wannan hoto da aka ga ya bayyana. Ganin cewa shi wannan mai hoton da ya ɗauki Hamisu Breaker a haka ko dai ya ɗauke shi ne domin ya ci mishi mutunci kawai. Ganin cewa idan mai hoto ne ya ɗauke ka to tabbas maɗaukin hoto yakan ɗan yi editing ɗin hotunan wanda zaka ga cewa in ma da ƙuraje akan iya saka shi a Photoshop domin a cire ƙurajen har ma a ƙara wa mutum hasken fuska. Wanda a zahirin gaskiya a wannan hoton alamu sun nuna ba a taɓa hoton shi mawaƙi Hamisu Breaker ba. Barantana ma a ce an yi mishi kwaskwarima. To me kuke tunani game da shi hoton Hamisu Breaker wanda mutane suka rabu akan cewa wataƙila shafe-shafe ne ya janyo wannan dogon fuskar har ma da ƙuraje. Ɗaya ɓangaren kuma mutane suke tunanin cewa kawai canjin weda ne. Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment.